shagalta. Ki tallafa wa raina in kika bani na wahalta. Raina da sanki ya rayu ki tallafa mun karima mu karima. Nurul hayati labbaiki ya rahatil kirami. Ke ce bugun numfashi na sa'adatul anami. Shi nake da ke ummina yar sayyidil anami. Ke da shugaba baban bamici kaman an tsaga kara mutawassima. Kujerar makamai ce a hannun ku kuke rabawa. Ga wanda ya biyayya in kuka so kuke bayarwa. Miki bani aiki in sama komai ba da ruwa. Mai san ku ya rabauta ko kafiri ba zai sha azaba ba. Fadima kujera ta girma na a gidan ku tsara nazifa Fadima. Ci zaba da siluki a kanki na yi ummul ayyuma. Ummul shirafa ki mun sitira ya mai girma. Na salama miki komai nawa karba na ima. Dan Hassan da Husaini kila mun ce mun zuwa Madina mukarrama. Saujatul Aliyu Sayyidatina Nisa'il Alamina. Uba Qurayshi ya mubashira ya farin ganina. Koran kiyama ki bar nugunki yar mai Madina. Ku kuke rabon rahama da jannatil na'im ya munal sama. Sallama nake miki ruhul Mustafa ma'asuma. Sallama nake miki nurin nabiyyu ummul ayyuma. Sallama nake a gare ki sharifa ya rahima. Sallama nake miki sai da zara ansa da sauri. Sallama nake miki batul haqi burul buhari. Sallama nake miki hafsat ce ta rasul nuri. Ki amsa ki sanya mun sanyi a kirji rahima Fadima. Ce ta jallan annabu babu jaya salima. Ke ce da ke da ma'aiki kun ka kama rahima. Ko da waje na zagon tsayin jasadin ku shi ma. Ko da wajen tafiya ko murmushi ko zance da halima. Kujera ta girma na a gidan ku tsara nazifa Fadima. Sarrafa a aljanna matsayin ki ya dara wa mata. Ke ce mukamin ki ya fi na duk rijalai wadata. Ke ce saman duk kasaita da mulki sarauta.